Just cool on the beat. It's Shesh on the beat. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ke farauto muku waƙoƙin Hausa. A cikin shirin namu na yau za ku je mu ɗauke da sabuwar waƙar fitaccen mawaƙin nan wato Auta MG Boy wanda yi wa laƙabi da Tsintuwa, wanda tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya saka a cikin sabon kundinsa wanda ya saka a wannan shekara ta 2022 wanda yi wa laƙabi da garin. Amma kafin mu kai ga jin waƙar, idan wannan ne zuwan karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo da ke da alaƙa da mawaƙan Hausa ko kuma al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kanewo. Ga masu buƙatar wannan waƙa, kai tsaye za ku iya ziyartar YouTube channel ɗin Auta MG Boy, inda a nan za ku samu wannan waƙar. Ku tabbatar kuma kun danna masa subscribe domin samun ita wannan waƙar da masu sauran waƙoƙinsa baki ɗaya. Mun gode.